Allah ƙara ma lafiya alajin Allah. Allah ya saka faka. Kar ka damu ranka daɗi. Ai mun daɗe da alaji a kasuwa a wajen nan. Alajin Allah tun nan shekara 3 baya. Alajin Allah ne ke kawo wancan mota. Ai alajin Allah na yi baƙin ciki da Allah ya sa lokacin da na zo ba ni na hadda kai ba wannan ba gidajen yaron ku haɗu. Wani yaro kenan? Alajin Allah ai ka san fa ya? Ka san fa wannan yaron da ka bashi wancan mota alajin Allah. Balawo ne yaron. Yanzu kaga alajin Allah ka bai gama wancan ma mota an Allah ya sa ka dan ba wani abu bayan mota nan alajin Allah ya dauka ka zo gaba ya dauke. Ai duk ba na abu ne ba. A bayan motar da ka miliyan 1 abin da ya miliyan 1000 akwai a cikin motar nan. Haka ne. Ko me ya dauka ba wani abu. Ina in dai na riga na yadda da mutum na yadda da shi. Kai. Amma na ji bakin ciki wallahi tallahi amma ba komai alajin Allah tunda Allah ya sa muna tare. Alajin Allah ni da zaka taimaka alajin Allah ka aishi lambata. Sabon da lokacin karɓar lambar kai ma. Ai hakuri kai ma inda rabanka. Kai ma taran zan baka wankin motar. Amma ga hannun ka amfani da ita ma. To alaji. To alajin Allah alƙara mana lafiya. Naka. Wajo Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tunda uwa da ta haifa ban taba ganin irin wannan alajin Allah. La ilaha illallah. Wajo Allah na. Alajin Allah na wallahi na kauyen koma. Wallahi Allah suka rabu da ni yanzu ina dan wani uzuri a waya. To alajin Allah ki fituwa nake alajin Allah. Allah samu Allah saka mu alkhairi. Alajin Allah Allah saka maka. Sai an jima. Kan uba wallahi kauyen koma. Kan uba kai